na shiga uku yau aikin ya canja. Sai menene bayan wannan garwa yar baba na ne mata ke duba ba irin wannan ba ba irin wancan ba da bayan a girgiza baya baya a karkada ai gabas. Allah sarki ana wasa da kuɗi a wajen nan shi. Maza da mata musa kuma barke baban tabai. Maza da mata hayya a girgiza